Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwana barkanmu da warhaka. A yau ma dai ta ɗauki da wata sabuwar fassara sabon kapsa na musamman daga kamfanin nan na kuma ya farin jini wato Sultan. Sabon fim ne mai suna Sarkin Kwata. Tun daga kaji wannan sunan kai ka san to da akwai fa wani abu a cikin wannan kaset. Don haka kada ka bari a baka labari. Akwai security kamar yadda kuka sani. Namba ta farko za ka danna number 1, namba ɗaya kenan. Sannan kuma ga duk wanda yake so ya shiga group namu wanda zai dinga sauke India a kan lokaci kuma a ranar da aka sake ta. Sannan kuma ba su ya sanya wannan makullan sirri ba. Sannan kuma ba India ɗaya ba ko India 10 ce ta fita a ranar kai ma za ka sauke ta a wayarka idan kana bukata. Ka zo ga nan ban waya ta wasu don ka ɗauka ka yi magana domin mu sanya ka a cikin shi wannan group. Namba ta gaba kuma za ka danna number 2, namba 2 kenan. Sanin kanku ne a nan kan YouTube inda ɗaya muke baku. Ita ma idan kuka ga mun kawo ta sai mun sa mata makullan sirri sannan mu yi dogon rikodin rikodin ya kai minti 10 sai ka tsaya ka ɓata lokacinka wajen sauraron sa. Saboda anan ne za ka ɗauki security. Amma a cikin wannan group babu ruwanka kamar an tura ma abubuwa a WhatsApp kamar an yi ma makin don hotuna a WhatsApp. Haka za ka gansu kawai ka sauke a wayarka. Don haka ka zo ka shiga wannan group. Kamar yadda nake gaya muku ba wai India ɗaya ake tura ba kullum ana tura India guda 3 kullum. Sannan kuma rana yana fin guda 3 ma, to a sati inda nawa za ka kwashe a wayarka, sannan in ka biya don kuɗinka dalilan siyo wata sannan ka sake biya. Ka zo ka shiga wannan group ya fi daɗi fiye da ana kan YouTube kana ɓata wa kanka lokaci wajen jiran sai mun kawo India sannan kuma tare da link kuma ga security wanda sai ka ɓata lokacinka. Namba ta gaba za ka danna namba 3, namba 3 kenan, sauran namba guda 3 zan ba ku. A cikin wannan group za ka sauke India akwai wadda zaka kalla kawai ma ba sai ka sauke ba. Akwai wanda file ne dan na kawai za ka downloading. Amma nan kan YouTube sai ka wayar da kan wajen sauraron security. Ka gama sauraron security ka koma ka bi link sannan ka je ka sake banin datan ka wajen sabko shi. Don haka shiga wannan group ya fi maka daɗi. Idan ka zo ka shiga group nan kai da kanka za ka ce gaskiya na daɗe yana wahala. Amma idan ka ɗauki wannan namba ta WhatsApp ta yi magana cewa kana son a saka ka a cikin group to 'yan kuɗaɗe kalilan za a caje ka. Kana biya wannan kuɗin shi kenan za a saka ka wannan group kai ta sauke India duwa da kake so. Nan yanzu YouTube ba ma kawo muku India sai ta fi wata guda da fita. Amma kuma nan group ko yau India ta fita za ka sauke India. Namba ta gaba za ka danna 0. Sauran namba guda 2 zan ba ku. Namba ta gaba ma za ka danna 0. Yanzu sauran namba guda 1 ta rage. Wadda daga ita shi kenan su makullan sirri sun ƙare. Dama guda 6 ne. Da haka ka zo ka shiga cikin wannan group kai da kanka za ka ce wurin nan fa ya fi yana wahala a kan YouTube. Saboda kana shiga kana ciki za ka ga ana ta tura India duk wadda ta fita daga kowane kamfani da ke fassarar Hausa a Nigeria. Namba ta ƙarshe kuma za ka danna 0. Na ba ku nambobi duka guda 6. Za ka samu link a kasan description na wannan bidiyo.